You know what? Shi cuta abu ne wanda idan ka san kana da shi, ka gaugauta ka je ka yi maganinsa. Amma ba wai ka san kana da shi ba, ka yi shiru, ka zauna da shi. Shine Hausawa suna cewa barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Kuma yes, na yadda barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Gwamma ka je ka burkuta shi a ban gida. So what I'm about to say right now is that alhamdulillah mutanen da kwanaki na yi musu talla akan wannan magani HIV, maganin infection, maganin basir, maganin sanyi sun siya kuma sun zo ta WhatsApp ɗina, sun chatting ɗina ta number da nake WhatsApp da shi, suna mun godiya sun ce sun gan aikin shi kuma ni ma na ji daɗi da sun gan aikin maganin sun samu lafiya. Oh my God, this is fake. I'm about to break my phone just because I want to make video for you guys. This is unbelievable. Any evil spirit that will come again. Wallahi, back to sender. I must finish this video. Kilo shele, what is wrong with you? So let me continue where I stop. Kamar da nake gaya muku, idan ka san kana da wannan cutan sanyi, cutan basir, HIV, ulcer, ka garzaya ka bi wannan Instagram handle da yake karkashin post ɗinan nan for more information. Magungunan su yana da kyau, suna da branch a Kano, Kaduna, Gombe, Abuja, Damaturu. But duk garin da kake don't worry, za su aika maka, kuma maganin su yana da kyau sosai saboda ni kaina mai muku magana na yi amfani da maganin su, shi yasa ina zuwa for the second time yanzu ina muku magana akan maganin su. It's very good and it's very affordable. Kana siyan kayan 20,000 maka sa a jikinka, to me yafi lafiyanka? Sai baka da lafiya ne zaka san da cewa kuɗinka da arzikinka da komin da ka mallaka duk na banza ne. So kada ku bari cuta ya ci muku jiki. Sannan ga maza suna ba da magani idan ka ga namiji irin he's having sex with his wife kuma he's not satisfying her, zaka gan bini daga ya sa abin nasa ya riga da ya kawo. Shi ma is wannan problem ɗin sanyi ne. So you can contact them, za su baka maganin da you will be strong enough to satisfy your woman. Yes. So thank you so much for watching this video and God bless each and every one of you. Bye.